Albishirinku jama'a, yau fa dama ta samu. Ina ma abota kallon fassararrun fina-finan Indiya zuwa harshen Hausa, maza ɗauko wayarka ta Android ka garzaya Google Play Store ka sauke application mai suna fina-finan fassara, wanda za ka ga an rubuta shi fina-finan sai kai space sai ka rubuta fassara. Daga nan ka ɗauko shi, wanda za ka ga nauyinsa bai wuce 3 MB ba. Daga nan kai installing ɗinsa ka fara kallo a kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. Kada ka manta, wajen rubuta fina-finan za ka ɗan sa wata alama a tsakanin fina-finan sai ka rubuta fassara, sannan ka installing akan wayarka ka fara kallo a kyauta ba tare da ka biya ko kwandala ba. Kuma za ka samu fassarar kowane irin fina-finan kamfanin fina-finan fassara, za ka same shi a cikin wannan application. Maza ka installing akan wayarka. Mun gode. Daga kamfanin AppMe Technology muka samar muku da wannan sauƙin.